Yadda ake sauya nimero a Gmail shine kamar haka. Na farko ka saka Gmail ɗinka, sai ka taɓa nan bisa profile, sai ka taɓa nan jere voter count Google ka shiga akai. Daga nan sai ka taho nan wajen security nan. In ka zo nan sai ka jayo ka zo ga inda aka ce numero de téléphone de récupération ka shiga akai. Ka ga lamba ta nan akai. Yana nan ga research. To nan zai ce ka hudda code ɗinka, ni nawa shema ne na hudda shema ɗina. Daga nan za ka jira zai kawo ka nan. To ka taɓa bisa ga ɗan biron nan. To nan kaga sai ka shafe wannan lamba sai ka sa lambar da kake so ka yi amfani da ita. Daga nan sai ka taɓa siban nan sai ka danna register. Nan daga nan shi kenan ka sauya lamba. Wannan shi ne.